na ganin cewa kin tsere a wannan gidan ba za ki iya ba wannan gidan da kike gani shi kadai ne kullun kull a cikin wannan jeje duk duniya babu wanda isa yazo nan ya cece ki Salma ai san me kika yi ba kin kashe shi ba na shiga hukuma kin kashe ni wallahi lallai What? Tafi ka sa abin da kake faɗa kuwa? Dauda ya bata. Yanzu ka dawo ya kamata mu shiga ciki ka cire kayan ka, kai wanka ka ci abinci. Wani irin kwantar da hankali kike so? Ta ya hankali na zai kwanta? A ce din da na haifa an neme shi an rasa, kuma dawo kice mun hankali na kwanta. Ta ya hankali na zai kwanta? Ta ya zamu fita muna kare ƴaƴan wasu? A ce kuma mu a gida ƴaƴan mu ba su tsira ba. Wallahi sai na nemo inda dana yake. Wata wuta, wata wuta. Wata wuta mai kashe ta sai dai Allah